baby. Ai akan ki ba abinda ba zan iya ba baby. Ai ki gode Allah da ya baki santalelen jarumi kamar ni. Ai ni din nan baby ko. Akan ki ba abinda ba zan iya ba. Kin dai gani. To baby ka san me? A menene? Sweet nake so. Sweet. Wace irin sweet? Alawa. Nemo miki sweet a duk inda take baby. To baby ka san me? Wancan sojojin gaske su biyu. Nemo sa kai yalla bai. Kai mana ko ka wuce ake ka zo. Hi. Adam baby ta ce take son ta sha sweet. Sweet. Shi ne za a je a zo mata sweet to kai za a ka da Allah. Dan je ka so kamar dan akin ka. Ma ai baby ce ta ce ni akan baby ba wanda ba za a ka ba.